Wai kai dan hajiya yau kana jin azumin ga. Ka, kuran kaga ina a wannan maza. Wallahi azumin ga jin nake kallon mutum dubu na an ka azabe. Wallahi wata yin ma sai na kare shi. Ka kare shi ka ci dan hajiya. To Allah bar wannan magana. Ba wai na ce in kare ba, ina jin ko in kare. Ya kana ga magana kana dan musulmi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wancan ba na Aisha mai na ba. Wallahi ina kila bai ma azumi mutum mai. Wallahi abin gana ka gane ba ka do azumi kai ka gane to ai yanda da ai ka gane ko shi yanzu inna lillahi kai wallahi to ne arolata da ka gane arolata da kunu aka arolla ka do san ba ka wallahi ka gane wai to shin ne ai cikin zuciya da da mu to na ma asiri da mu dan sai kowa ya siya sai kowa ya ce kawai ka baka azumi ka gane yanzu da naga wato ku mai fito da gida daga na shigo kwahi kenan na dan silin ta wato sai kun silin mutum go Allah ba mu na kai ina ya ba me na ba mu na ara mu cin tsaya to kun ganin ku ganin ba mun ga ne ka kun ganin mun gane kai ba kai no. ai ni yanzu ai zaka da ka tana da ba mu gane ka to ya ake cikin yanzu kun ganin ko ganin ba shin na sha kunu ko ban sha kunu ba baka sha ba ina da azumi ko ban da shi kana da azumi to kamar irin yadda bature ya ce wanwan kun ga yanzu ni ban da azumi ba ku da don haka dan ba ma sai na haɗu ba sai kuma haɗu sai ku ce kun ga na sha kunu na san ka to ku ta ku bace min daga ni mana ki kuma ku tashi ha